Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce jakadan Faransa ba zai fice daga jamhuriyar Nijar ɗin ba. Jakadan Faransa a Nijar zai ci gaba da zama a ƙasar duk da matsin lambar da shugabannin da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli ke nuna wa jakadan, a cewar hukumomin ƙasar Faransa a ta bakin shugaban ƙasar Emmanuel Macron, wanda shugaba Emmanuel Macron ne ya bayyana hakan yayin wani jawabi da ya yi wa jami'an diflomasiyya a ranar Litinin. Emmanuel Macron ya kuma jaddada goyon bayansa ga hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda ya jajirce akan cewa ba zai yi murabus ba, abinda shugaba Emmanuel na Faransa ya kwatanta a matsayin jarumta. A ƙarshen makon da ya gabata, wata tawagar malaman addinin Islama da ke ƙoƙarin sasanta rikicin ta sake isa Nijar domin warware wannan takaddama ba tare da an yi yaƙi ko nuna ƙarfin soja ba, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi gargaɗi a kai. Idan sojojin juyin mulki suka ƙi mai da ƙasar bisa tsarin dimokuraɗiyya, to za su yaƙe ta. Har yanzu dai sojojin sun ƙi amincewa da duk wata hanyar sulhu, inda suka ci gaba da tsara hanyoyin da za su ci gaba da riƙe madafun ikon jamhuriyar Nijar ɗin. A kwanakin baya hukumomin sojin sun ce a ba su shekara 3 kafin su miƙa mulki ga farar hula, buƙatar da ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da ita da ƙafar hagu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka kuma haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, ka kare mu daga sharrin Turawan Yamma da Yahudu da Nasara. Amin summa amin.